Assalamu alaikum. Alhayyu alƙayyumu, sarki Allah, kai ne ka dube ni ina ɗan yaro, kai mini baiwar wannan magani na HIV da na sikila. In har na ba da maganin daga hannuna, duk wanda ya karɓe shi yake warkewa gaba ɗaya, duka cikin yardarka ya Allah. 'Yan maganin da suka yi mana hayan wannan magani na HIV da na sikila suke ba da yi a cikin rahin sani, har yanzu hayan wannan suna ya gagare su, wato suna na gamu. Kuma 'yan maganin da suke mana hayan wannan magani na HIV da na sikila har suke shiga media suke yaɗa shi, suke ba da shi ta bayan fage, to su sani fa su ƙara sani duk wanda suka baiwa ba fa zai masa amfani. Wannan magani na HIV da na sikila ba fa haye na sanai ba, na gaje shi ne dalilin sarkin aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Sannan maganin cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV yana da limit, yana da ƙa'ida. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, ba fa zai taɓa warkewa ba, saboda ƙarfin jinyar a cikin garkuwar jikin. Sannan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV yana da geji, ma'ana yana da adadin yawan da ake amfani da shi. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV na garinsa ƙasa da mudu 12, ba fa zai taɓa warkewa ba. Sanin yawan da ake sha yake yin amfani, sai an same mu ake sanin sa. Sannan mai cutar sikila wato cutar AMC, tun da kake baka taɓa shan magani irin wannan ba, domin wannan maganin in dai haɗe da ƙwayar cutar sikila yana ratsa jini da ɓargo ne, mutum ya rabu da ita da yardar Allah, ko gada ta yayi ko kuma sama ta ta same shi. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum ruwa ko jini, da yardar Allah in har yi amfani da wannan maganin yana koro cutar ta zama tarihi a jikinsa da yardar Allah. Wannan Allah ya halicce shi jininsa AS ne, a cikin rahin sani bai sani ba, silar gwaji ta sa aka gane in har yi amfani da wannan maganin jininsa yana komawa AA dake. Kuma wannan maganin ba shi da ɗanɗano mai zartsi, ba shi da ɗaci, ba shi da bauri, sannan baya lalacewa, yana da daɗin sha. Yaro na goye zai iya amfani da shi, duk adadin yawan shekaru na mai cutar sikila in yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa baya barin cutar ta ƙara yin nasara a jikinsa, sannan baya lalacewa. Hajiya Sara ya ɗanɗanon sa yake. Masha Allah, abin da malam ya faɗa haka ne. Wannan magani ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, ga shi kuma da daɗin ɗanɗano. Wannan haka yi. Wannan sai mai cutar sikila ma ya amfani da shi, ya latsa jininsa da ɓargonsa, ya kori cutar sikila daga jikinsa, zai ƙara gode wa Allah makaɗaicin sarki. Jarkarsa ɗaya naira 6,000 ce, amma ba jarkar ɗaya za a sha ta yi mutum amfani ba, sai an faɗi adadin daɗewar sikilar a jikin marar lafiyar, za mu gaya ma adadin robobin da za ka yi amfani da su na magani.